bari mu ga yadda wani bature ya yi. Shi kuwa ya riga gwamnan Lugga da sojansa zuwa ƙasar Hausa. Wannan bature shi ne sanannen mishan ɗin nan wanda ake kira Likita Mila. A Bukur ta nan Najeriya ya rasu. Wato Likita Mila da waɗansu tura mishan ne suka taso takanas daga Iko. Lokacin kuwa ba a riga an ci ƙasashen Hausa ba. Suka iso nan arewa cikin bazara. Mako wajen 6 suka yi kafin su isa Kano. Suka je suka gaida sarkin Kano Aliyu Babba. A cikin littafin rayuwar Likita Mila da aka wallafa na game da zuwan sa nan kasar, har an yi taɗin zuwan nan na farko da yi Kano. Shi da bakinsa ya ce tsakanin Zaria da Kano tafiya ce ta kamar kwana 5. Su ma kuwa haka suka yi kafin su isa. Ya ce ran da suka kai ga gano birnin Kano sun yi farin ciki matuƙa. Ko da yake dai a lokacin duk galibin abokan tafiya ta sa ba su ji daɗi ba, suna ta yawan rashin lafiya. Likita Mila ya ce a wannan zuwan sarkin Kano Aliyu bai musu karɓar kirki ba. A wannan lokacin kuwa shekara 2 rak kenan da shi sarkin Kano ya yi ƙazamin yaƙi da 'yan uwansa gaba da neman sarauta. Ya kashe abokan hamayya tasa da masu ɗaure musu gindi. Dukkan irin abubuwan da su Likita Mila suka roki arziki ya yi musu ya ce a'a, ko kusa shi bai yarda da su ba. Da suka tambaye shi suna so su gina makaranta ya ce a'a. Ya ce in dai makaranta ce akwai makarantu, kuma a irin makarantun nan ne ake koyar 'ya'yan jama'a karatun Alkur'ani. A game da maganar suna so su kafa asibiti kuma sarkin Kano ya ce duk maganin da muke so akwai cikin Alkur'ani da sunan Allah. A ƙarshe dai ya fito ya ce shi baya ko son ganin su ba ɗungum, saboda haka sai su tafi abinsu. Ya ce ya ba su kwana 3 su shirya kayansu, ya kuma ba su jakuna 100. Ya ce su kwasa musu kayan nan nasu su koma Zaria. Ya ce bai ko fatar sake haɗa fuska da su har abada. Turan nan suka yi ta roƙo amma ina, bai yarda ba, sai ma bayan sun koma can inda suka sauka sa'annan suka ji labarin abin da aka kulla a Fani Sau. Ashe suna can gidan da suka sauka ba su da sanannen ciki, ana can ana tufka shawarar yadda za a halaka su. Har ma duk barorinsu sun gudu saboda jin ta cewa ai duk an kashe turawan nan. A cikin birnin Kano kuma suka ji mutane na ba da labarin wai sarkin Kano da manyan mutanen sa kamar su 40 suna can sun yi taro a Fani Sau, suna shawarar yadda za a halaka su. Ayya su kuwa ba san abin da ake ciki ba, sai ma karar yawan zafin da ake yi lokacin. Suna ta cewa lalle bazara ta kai inda take gumi ba a magana. Duk galibin masu baiwa sarki shawara sun fi so a kashe turawan nan. Wato a kai su jakar a yanka su, a jefa gangunan jikin cikin ruwa. Domin a nan jakar ne ake yanka duk wanda ya laifi, a jefa jikinsa cikin ruwa. To ko da yake shi sarkin ma da kansa yana bukatar a kashe turawan nan, amma duk da haka ganin dan uwansa wazirin Kano bai goyi bayan hakan nan ba. Shi kuma sarkin sai ya ce shi dai sai abin da shawara ta tsaya a kansa zai yarda da shi. Shi wazirin Kano shine ya dage ya ce ko kusa ba za a taɓa turawan nan ba. To ganin hakan nan shi yasa sarki ya yarda ba za a taɓa su din ba. Aka sallamo su zuwa Zaria kamar yadda aka faɗa tun a farko. Turawan nan suka yi bakin ciki na tashi daga birnin Kano, domin duk burinsu shine su zo Kano. To gashi sun zo kuma an kore su. Da kwana 3 suka cika kamar yadda sarki ya ɗebo musu sai suka kamo hanyar Zaria. Da suka iso Zaria sai suka samu sarki ba kamar yadda suka san shi da ba. Kuma sai manzanni ke ta kara kaina a tsakanin Kano da Zaria. Abin ya damu sarkin Zazzau. Shine ko da yake yana so ya yi abotar turawa, duk da haka yana jin tsoro kada Sokoto da Kano su yi fushi da shi. Da zuwan su Likita Mila sai ya sace kora su. A lokacin nan ko ciwo ya damu turawa 2 daga cikin abokan tafiyar Likita Mila. Sai suka yi shawara suka ce ba abin da ya fi kyau sai su yi niyya su je Sokoto su haɗu da sarkin musulmi. In sun je sai su roƙe shi ya ba su wurin zama musamman a nan ƙasar ta Hausa. Suna cikin tattara kayan su za su bar Zaria sai suka ga abin da ba su yi tsammani ba. Sai ga wani manzo da kada ta kwana ya riko a hannu. Suka amshi takarda suka bude jiki na rawa. Suka karanta. Da budewa sai suka ga ashe takardar nan daga Kanar Kol take. Shine shugaban sojan da za su ci kasar Hausa duka.
A cikin takardar ya faɗa wasu likitan Mila ya zo tare da soja, galibinsu kuma Hausawa ne, akwai kuma Yarbawa. Har yau ya sanar da su akwai Turawa kamar 26 tare da shi. Suna nan sun sauka kusa da wani ƙauye da ake kira Girku, kusa da kogin Kaduna. Har ma a cikin takardar nan ta sai shaida likitan Mila, gwamnan Lugga ya samu labarin duk abin da ya auku gare su. Ya ce limaman da suke tare da Mila to ya tafi can ya same shi a Girku. Haba, nan da nan suka kwashi kayansu suka yi tafiyar mil 40 sai ga su a Girku. Ana cikin wannan hali ne na zaman Girku sai fitan nan ta ashanta a ƙasar Gold Coast ta tashi. Gwamnan Lugga ya aiko nan Girku ya ce Turawan da ke yaƙi a Ashanti suna neman taimako maza sojan da ke nan duk su taho su tafi Gwanja. To ita Girku ƙasar Zazzau ce, saboda haka sarkin Zazzau ya ce bai yarda su zauna a can ba. Kai, sarki dai bai yarda Turawa su zauna a birni ba, sai da soja suka dangana da garu, amma ba a yi faɗa ba. Tun a wannan lokacin kuma marigayi ɗan Hausa wato sa Hans Bisha da likita Bagare suka fara zuwa ƙasar nan. Shi likita Bagare ina nan zaune da ransa har yanzu lokacin da ake tsara wannan littafin. Har yau kuma akwai wani bakar fata wanda likitan Mila ya same shi a Trablus ita tare da shi. Tun a can farko lokacin da likitan Mila ke koyan Hausa a Trablus ya je dan ya koya. To da ya je can ne ya ga wannan saurayi wanda suka zo ƙasar nan tare da shi. Shi ko yana kan tafarkinsa ne na zuwa hajji. Domin a zamanin da duk masu tafiya hajji da kafa suke tafiya. Amma da Rabi ya ci Bardo sai hanyar nan ta Lomi da Abashar ta rufe. Saboda Rabi a kama mutane yana kuma karkashe su. Saboda haka alhazai ba su da wata dabara illa su ƙetare hamada su tasan Trablus. Daga can ne suke nufan Masar sai Jidda. Kai sai dai mutane sun sha wahala da gasken gaske. Akwai wani bukatsine wanda ya rasa a hanyar Makka. Ya rasu ya bar ɗansa wanda ake kira Abdulmajid a Trablus. Can ne likitan Mila ya same shi ya tafi da shi har Ingila. Sannan ya dawo da shi ƙasar nan ya sa shi a makaranta. Hasali ma dai yar wannan Abdulmajid ita ce uwar gidan likita Dikko, wanda yake shine ɗan arewa na farko da ya fara zama likitan magani a ƙasar Hausa.